maganan wannan bankin da rigimar ta so kwanan nan a Polaris din nan da ake ta magana, kowa san a da akwai wani banki da ake ce masa Afribank. Wannan bankin yanzu babu shi. Wannan banki shine ya koma Skybank, aka zo aka yi haɗakar wannan bankin da wasu banki. Ga dakta nan a zaune, duk mutumin da ya zai transaction na kuɗi in za su baka option na banki, za ka ga muna da banki a Najeriya sun kusa kan 50 in ba su fi ba. Amma ko kun san cewa gaba ɗaya cikin bankunan da ake da shi a Najeriya da wuya idan akwai banki guda 3 mallakar mutanen arewa? Wani bai sani ba. So wannan bankin abin da ya faru, duk binciken da zan yi na riga na yi, kuma wannan yana faɗa maka akwai maganar da zan iya faɗanta a nan, akwai maganar da ba zan iya faɗanta ba, saboda mun san ana bibiyar mu, kuma akwai wanda hafawa tintibe suke jira mu sai abin ya zama aibu. Shi yasa galibi in matsala ta faru ban cika yin magana ba, duk inda zan iya samo labari ingantacce to sai na bincika. Wannan ita ce ka'idar mu da Qur'ani ya dora mun cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, da kuma wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bi. Magana tana da tsawo, amma zan yi ta a takaice yadda kawai mutane za su iya fahimtar wannan abin da ita so menene makasudin wannan abu. Akwai wani mutum a bincike na, mutumin Gombe ne, ana ce masa Alhaji a awwal, ina ganin Lawal ne, ina ganin sunansa haka yake. Shi yanzu ba yadda za a iya fitowa ya magana me ke faruwa, saboda ba a riga an yi handin oba ba. Wannan bankin wato daga ƙarshe gwamnatin tarayya ta siyar da shi, sai ya zamanto a matsayinsa na mutumin arewa. Su wa'annan mutanen da muke magana kullum yanzu aka je aka ɗauko mana maganar addini, su ne dai mutanen da suka shigo mana da wannan yanzu cewa suna ganin ai bankin su suka raya shi, su suke da haƙiya a siyar musu, ba mutumin da ke rayuwa a nan yankin ba bai cancanta a siyar mai ba. Lokacin da duk aka bi inda za a bi, aka je aka dawo, aka hau aka sauka, daga ƙarshe gwamnatin tarayya ta siyar masa da bankin nan. Wannan abin da koga ya fita na maganan cewa sun hana musulmi sallah, magana ce ta banza, ƙarya ce. Shiryayyen abu ne ta yadda tun da an san muna san addini, to bari a ce ga wani banki sun hana sallah ko? Dan Allah, lokacin da abin ya faru, me yasa ba mu yi adalci mu binciki ƴan uwan musulmi mutum nawa muka san ma'aikata suna da alaka da bankin? Kai wani ga abu ya faru kaza, an ce ana hana a bankin ku, dan Allah ya abin yake ne? Da fitar da takaddar da aka yi da kwairin da aka bayar, wallahi duk da gangan aka shirya shi, manufar kawai shine ana so tun da dai an riga an siyar mai da bankin a matsayinsa na mutumin nan yankin, to kafin lokacin da za a yi handin ƙobar bankin a hannun shi, kowa ya cire kuɗin shi, an riga an karya bankin. In ma zai siya bankin sai dai sai kango kawai. To wayanda mutanen da suke ganin cewa banki ma bai kamata su mallaka ba, su ya kamata ku mallaka, su ya kamata ku mallaka, a haka kuma ake so mu ɗauki amanar shugabanci a basu. Shi yasa ni na faɗa bi kulli saraha, kuskure na ƙarshe da zamu, in dai yawa yana amfanin mutanen China, ya amfani mutanen America da mutanen India, to mutanen arewacin Najeriya in yawan su bai musu amfani ba, to yawan ya zama yawan banza, ya zama taron tsiya anna aidi. Wannan ita ce maganan gaskiya. Saboda haka mu muna faɗa a matsayin mu na masu karantarwa, maganan cewa wannan banki ya hana sallah magana ce ta ƙarya, ba magana bace, shiryayyen magana ce, kuma manufar shine ana so a karya bankin ne daga nan zuwa lokacin da za a handin uba ga waɗanda suka siye shi, saboda ana ganin mutane ne da suke da alaka da wannan yankin. Kuma na faɗa na ce ba ni da account da su, amma gobe wallahi zan je zan buɗe, kuma duk wanda nake da iko da shi sai na sa ya buɗe, kuma in na buɗe, in na gama gobe sai na zo bakin bankin na tsaya na yi live video cewa na buɗe. Ai dai baka isa ka ce an haɗa kai da mu an cuci addini ba ko? To wannan maganar mun gama ta.
mun isar da sako Allah ya zama shaida wannan magana banza ce ƙarya ce ba haka magana take ba sannan ina ba da shawara ga ɗalibai da malamai dan Allah idan lamari ya zo su dinga bincike in ma za ka ba da labari ka ce yadda ka ji wai baka tabbatar ba amma mutane